Husaini ina cikin damuwa tun na Karbala na da ɗan zautuwa. Ashura ce ta sa tuduwa da jini da hawa yana zubuwa. Allah wadare da 'yan tsinuwa, mala'anta masu bakin uwa, neman mulki ya sa batuwa, ahali na rasul za a yi hawa. Shurafa ku ake isuwa, su ku Allah ne ya zam garkuwa, a gare su ya zam matsanantuwa. Ba sa kula duniya ko dawa, ka gane su fa ba sa shagaltuwa. Shurafa ku ake isuwa. Radiyallahu ankum yan uwa, ansar da muhajirun garkuwa, kun ba da cikakkar gudunmawa har addinin ya tabbatuwa.